Batula ta ka wasannu alabiya amintata. Fadima ce Fadima matsirata. Ta gora sulu mahaikina asalin halittata. Allah kana ji na ramanu masanin bukatata. Kai mun isa kai mun izinin dango na tsarata. An karkare mai ban ado a yaban kiyabinta. In furta mai matsayin duka ce rahamar maza mata. Koren kiyama in ta tsaya ita ce mahangata. Matar Imamu Ali Jarmaya kaunar kinairata. Ummul Hassan da Husainin dai mahanga matsirata. Wallahi sai da sanin ki na san Allah abun bauta. Kana ga yanki na san komai har nake kasidata. Ki da dan aranci har na gama dan ke na inganta. In shirya dan gonkan baiti da kafiya na shelanta. Assalamu alaikum kalima tauraruwar mata. Assalamu alaikum kiya madaniya ummata. Ya Fadima ya kairiya ke ce gadarata. Ya Salma ya alwiya ke ce bajintata. Ya Zamzami ya Shamsiya na daga tutata. Sunan ki ne a jikin tutar zan faɗi na maimaita. Sigar yabo zan nanata na ƙure ma duk maita. Fannin karatu na ke ce sabja da amsata. In an biya mini na ɗauka ke ce tilawata. Fannin rubutu na ke ce sirrin basirata. Fannin maza mata daga nan ga tambayata. Wai wace doke ma inuwa don nuna girmanta. Hasken babanta inuwar ta ba ta fita. Ita ce ilahu ya ma aure ya zama waliyinta. Fannin zaman aure kuwa na ta mata ku duba ta. Kwaikwayo da biyayyarta domin ku bambanta. In tana yin aiki a gida karatu take bita. Aiki take Allah zuci hagu da damanta. Aikinta ne bautar Allah zan ba ku kisarta. Wata rana abbanta ma aiki sarauta a mulkinta. Yayi tambayar ashabansa domin a amsa ta. Yayi tambayar wata mata ce Allah ya fifita. Kowa yana nazarin amsar ya kasa amsa ta. A cikin su babul ilmi ne ya nemo ya fida ta. Kai da kaya mallakar ya Fadima ta bashi ta. Ya san kadai ita ce amsar za ta iya bashi ta. Aiko ilai wannan amsar ita ce ta bare ita. Daga nan Imamu Ali mijinta yayi godiya gunta. Ta komo cikin fadar manzo sahabban suna bita. Sai ma'aiki ya tuna sahabban tambayar da santa. Kowa cikin bai gane ba balle ya amsa ta. Daga nan Imamu Ali wali ya ce za ya amsa ta. Sai ma'aiki ya yi mai izini domin ya santa ta. Mata ku saurara ku ji dai domin ku aka yi ta. Ɗai ga amsar domin ku ɗauke ta. Farko ku kame kanku gida biyayyar miji bauta. Kwanta da murya kar ku daga domin a jijjita. Har in wani ya ji banda miji walla kun tozarta. Leƙen gida izini ku biɗa domin ku bambanta. Magana miji in yi abari sharaɗinsa ne mafita. Koranki ya ɓaci ke shi sanya shi fifita. Sutura ta tsare cinku kwaikwayo ku rabauta. Wannan kadai ya isa hujja mata ku ɗauka ta. Daga Fadima amsar ta fito maganar mijin tali. Amsar Imami Ali kenan ma'aikin ya so ta. Amman ya ce daga jin amsar sai dai ga tsokata. Imami ya ce hakun haka ne muku tarika santa. Tsokar ka ce mai ɗaki na ita ce ta bada ta. Ma'aiki ya ce sai dai ita ɗin ta wuce manazarta. Domin itan da gani take haƙulin lagiya bata. Hakan dai ma'aiki ya bata Allah ya ƙara ta. To kun ji manzan Allah abbanta sai da ita. Tsoka ɗaya ruhi biyu kamata da abbanta. Allah yana santa kullum yabanta shine mafita.
salamun alaiki Fatimatu yancin maza mata zan dakata in sa aya kasidar kice binta abbanki ne a fage na yabanki ni ne na tsara ta da Zainabu taki masoyiyarki Zahra kin santa daga Shehu Salu shehina shine gyara ta himmarki Allah ya azurta shi wallahi mu huta ya faɗi maga ummomin mu abban mu ki mafita la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah